Hello engineer, ka gane ni? Barbade ne mai yin interview comedy din nan. Na gane ka mana. Wallahi motar mai gida na ce na dauko kawai ina tafiya sai ta tsaya cak. Subhanallahi. Me kake tunanin ya faru da motar? To wallahi ban sani ba, amma dai idan aka saka mata giya, ta yi tafiya idan aka taka birki kuma sai ta tsaya. Amma zan turo maka wani yaro na. Okay, to bai da matsala da Allah ka ce yayi sauri kafin na gama interview comedy ya gyara motar. Okay to. Kar ka samu damuwa gashi nan zuwa yanzu insha Allah. Okay to yayi. Kai ka rasa abin da za ka yi faɗa da shi sai mace. Ai na fi son faɗa da mata. Ta yaya za a yi kai faɗa da mace? In ta sa ma yatsa ka sa mata yatsa shi ne burgewa. Wai kai baka gudun abun kunya ne? Ni abun kunya gaba na bashi ba baya ba. Wai me yasa baka bari mutane su zauna lafiya? Zaman lafiyar ku a bani in sai da masallaci na gado. Kai masallaci ne kawai a gabanka. Ko za a hana ni? Shashasha. Ka ni ba zan biya wa mahakuci ba. Ayya! Ayya! Yanzu dai kanka ake ji. Daga baya kenan bari in gaya ma. Yawa yaron injiniya ka gama gyaran? Wallahi. Okay to ka gane son nake yi mu yi wata 'yar magana da kai amma ba na son ka faɗa wa mai gida. Sai na faɗa fa. Kana faɗa sai na kashe. Kai yaron injiniya ka san ko nawa nake son ka faɗa na gyaran motar? Kamar 30,000 ko 20? Kai da Allah ka fara ce miliyan 5 zaka ci. To ba. Yau na haɗu da babban ɓarawo. Me kace? Yau na haɗu da babban ɓarawo.